Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na tara. Sabo da maza. Sabo da maza jari ne. Kaduna, Najeriya. Bayan shekara 5. Alhaji Balalacin ya duba tsadaddun agogonsa na hannu ya ga karfe 10 cif na safe. Ya ja ɗan ƙaramin tsaki ganin cewa ya makara. Bidin gare su na motoci kuma karfe 10 ne daidai ga sha goma ta masa a ɗaki. Ya ɗauki hularsa mai taken minista baka ya ɗora kan farshar da sa mai babbar riga. Kallo ɗaya zaka yi da kyawun ta ya fallasa tsadarta. Sai ya saka takalma da sau ciki. Ya tsaya yana kallon kansa a gaban madubi. Dogon yaro kamar wata 'yar budurwa mai tashin budurci. Baki ne mai matsakaicin tsawo. Gwani na saka fuskar gizago musamman idan mutum ba dan kwali ya daura a kansa ba. Dan kasuwa mai samu fiye da daidai misali, amma iyalansa ba su wadatu da hakan ba. Ya gama shirin sa tsaf ya rufa ya fesa turare da yake mutum ne mai son gayu na burgewa. Shekarunsa ba za su wuce 45 ba, amma idan ka gaishe ba za ka ce ya kai 40 ba. Ya dauki briefcase ɗin da ke dauke da fararen bugun Abuja ya rike kyam, sannan ya kulle kofar sashen sa ya jefa mukullin aljihu. Ya tako tap kamar wani ingarman doki, ya shigo sashin iyalinsa cikin takama da izza. Kallo ɗaya za ka yi matarka da ta yi aikin gidanta ce idan ka karewa yanayin ta kallo. Wata gwaɗaɗɗiyar ceras ne a jikinta da ta sha wanki da takalmar slippers ɗan Madina tana aikace-aikace a tsakiyar gidan. Gida ne lotacce ginin zamani sai dai kana zuwa za ka gane babu kulawa. Duk irin tarin dukiyar sama ta salanta na rura gawayi take don ta yi girki. Ya karaso gurin ta da niyyar bata kuɗin cefanen ranar, kawai sai wani almajiri mai zaƙin murya ya katse shi. Maula ta sidi maula ta balarabe, maula mana bara a ba mu dan annabi, maula kowa ya ba mu ya bai wa annabi, maula. Alhaji Balala ya daka wata mahaukaci tsawa ya ce, wani ɗan iskan yaro ne anan, dan iyayenka kaka ƙara zuwa min gida tunda ba na ubanka bane. Shi ma uban naka iya san da yunwa ya turo ka almajiranci. Wai tukunna ma lantana ba na ce a dinga garkame gidan nan ba saboda shigo sakarkarin yaran nan. Ya ci gaba da sababi, lantana kuma ta ci gaba da kutuba aikin ta bata ko bata kansa ba. Sai ma tana hura gawinta ta so mu rera wata waka. Wayyo wayyo Habiba, yar da malamala dan Allah zo gare ni, yar da malamala. Alhaji ya kule, ya lura da take-taken lantana kwanan nan sai ya ce, wai lantana ba magana nake miki biki kamar yadda ni ma hukaci. Tukunna ba na hana waƙe-waƙen nan na wasan Hausa ba. Cikin halin ko in kula ta ce, "Oh, ni ba kayan kallo ba ina zan kallo na wasan Hausa." A bakin yara nake ji idan sun je makwabta sun jiyo. Wani haushe turnike shi ya ce, "Audan lalacewa tarbiyya har yara nake bari suna shiga makwabta kallon wasan Hausa? Kina da hankali ko lantana?" Ta watsu masa wani kallo wanda ba ta taɓa yi ba sai da Alhaji ji ba daɗi, kansa ya daure. Wai me ke faruwa ne? Wa ke zuga lantana? Abin da yake gudu fa yana neman ya faru. Dalilin kenan da duk aurensa bai taɓa auro a jami'a ba. Me aka yi jami'a? Fitsararrun yaran matan da kansa ya gama wayewa da yanci. Yaya za a yi salankwasu? Komai kana yi tana jin daidai take da kai. Ya fi gano mai karancin wayewa komai aka gaya mata ko ba ta so ta yi. Amma mamakin Alhaji bai kai kololuwa ba sai da ta min masa da. Yaya za a yi hankali a dangaren barikin kama su yi hankali? Ai abin sai yi mana yawa. Da ce Alhaji mai sabon dukan mace ne, da babu abin da zai hana yau lanta na lilis. To amma ba wai dukan ne bai taɓa yi ba, mahallin dukan ne babu. Duk cikin aurensa shi da lanta na cikon ta 7, babu wacce ta taɓa zama sama da shekara 2 saboda jarabar makwansa da neman mata. Duk cikin matan ba wacce bata haihu ba, kuma haka lanta na ta haɗa da nata guda 5 ta killace. To ma aje wannan a gefe. Shin ba a shekarar bara bane ya fallawa lanta na mari? Mahaifiyarsa iya tace idan ya ƙara za ta tsine masa. Ta fara jero gore-gore na halaccin da ita lantana ta masa, wanda matan da ya aura har da suka gaza. Da ya tuna irin cin mutuncin da mahaifiyarsa ta yi masa akan lantana sai ya ji duk ba daɗi. Baya haɗa iya da komai, ta je ta ci albarkacin iya. Kuma da gaske idan lantana ta tafi ƴaƴan nan sama da 10 ina zai je ya ajiye su. Amma zai yi maganin ta a cikin ruwan sanyi da shi take zancen. Ya share ta ya zura hannu a cikin aljihu rigarsa na yana lalibi kamar zai ɗauko wani abin kirki. Ya zaro wata cififiyayyen naira 200. Dama haka yake yi, kuɗinsa masu ɗan daraja aljihun cikin wandon sai yake adanawa. Kafin ya bata 200 ne, wani ɗan yaro da ba zai gasa shekara 5 ba, ya fito da kofin koko a hannu ya zo wajen uwar ya ce, "Umman mu ban ƙoshi."